Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Rudine ko buri littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu, su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description za mu saka muku link domin sauke wannan manhajar tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Anti, duk wanda zan aura sai dai in aure shi kawai, amma ba don so ba, so guda ɗaya tak mu'azzam kawai nake yi wa shi, sai dai na san zai yi wuya in koma auren shi. Anti Asma'u ta ɗan ƙara matsowa sosai, don Allah Maryam ki gaya min, menene dalilin da yasa kika matsawa mijinki ya sake ki? Maryam ta ɗan rintse ido na wasu 'yan daƙiƙai, sannan ta ɗago kai, Anti Asma'u. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta ɗan limshe idanunta sannan ta buɗe ta dubi Anti Asma'u. Ta ce mata, Anti Asma'u kenan. Kar ki damu, sannan a hankali za ki san dalilina. Anti Asma'u ta dube ta, shin wai sai yaushe za ki faɗa ne? Sai in lokaci ya yi, in ji Maryam. Tsaki Anti Asma'u ta ja tare da faɗin kada Allah ya sa ki faɗa. Kya kai su in kaya ne. Maryam ta ɗan yi wata 'yar gajeriyar dariya ta dubi Anti Asma'u. Ta ce mata, Anti Asma'u kenan, ba za ki fahimce ni ba. Anti Asma'u dai banza ta yi bata bata amsa ba saboda ta yi matuƙar jin haushinta. Maryam kwance a kan gadonta tana ta ƙoƙarin sauke WhatsApp a wayarta. Domin nata tuntuni ya tashi daga aiki, kuma bata damu ta sabunta shi ba saboda wasu dalilanta. Ɗaya wayar ta ce ta soma ƙara inda ta ciro wayar tare da faɗin waye wannan kuma. A fili ta ce Salma. Ta ɗaga wayar cikin zumuɗi da ɗoki ta kara a kunnanta. Ko amsa sallamar wadda ta kira da Salman ba ta yi ba, ta ci gaba da magana. Ta fara faɗin afuwa kawai nake bukata ƙawata, ba sai kin ce komai ba, na amince. Na yarda ni ce mai laifi. Salma ta ce oho 'yar iko. In dai ba da baki ne kin fi kowa. Sai yau kika ga damar ɗaga wayata. Maryam ta ce haba mana Salma, don kin ji na yi saurin amsa laifina kuma shine abin ya haɗa har da sharri. Sanin kanki ne ko miskol ɗinki na gani dole ne zan biyo baya. Salma ta ce mata da kenan, amma cikin kwanakin nan na kira ki sosai Allah da dama baki ɗaga ba, kuma sannan baki biyo baya ba. Ke ni fa wallahi har ma na goge lambar ki. Maryam ta yi dariya tare da faɗin Salma kenan saurin faɗa. To ina kika samu kuma bayan kin goge? Salma ta ce mata gurin baban Nawara na ce ya bani ɗazun. Maryam ta sake yin dariya tare da faɗin, tabɗe, haba ƙawata, abin kuma har ya kai ga haka? A yi min afuwa ƙawata, abubuwa ne suka ƙaru da yawa, shi yasa hakan ta faru. In na baki labarin abubuwan da suka faru a kaina za ki sha mamaki. Al'amura ne suka taru suka ci kurkuɗe wanda har suka sa na manta sunana, bare wasu al'amura nawa na duniya. Salma ta ce idan ban haƙura ba ƙawata ya zan yi. Ta ɗora da cewa ina yaro na Khalil mai baƙin baya, har yau ba mu sami ƙani ba. Maryam ta amsa yana nan lafiya, suna can Abuja. Salma ta ce mata a'a ke kin yi tafiya kenan. Maryam ta ɗan yi shiru cikin amincewa da maganar Salma. Lallai sun kwana biyu ba su yi waya ba, tunda har ba ta san da maganar mutuwar aurenta ba. Salma ta yi saurin katse ta tare da faɗin halo, Maryam kina ji na? Maryam ta yi saurin ajiyar zuciya tare da ci gaba da magana, inda ta ce mata, ni ina Zaria tun tsawon wani lokaci mai nisan gaske. Salma ta ce mata kar da bikin su Jabiru ne ya zo baki gaya min ba. Cikin sanyin murya Maryam ta ce mata a'a ƙawata, mun rabu ne da Mu'azzam. Salma ta ce kun yi me? Dan Allah ki bar wannan maganar ƙawata. Salma ta katse Maryam daga maganar da take yi. Kowannensu ya ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan Salma ta ce mata, don Allah in tsokana ta kike yi ki daina. Maryam ta ɗan sa dariya domin zuwa yanzu ta dake daga jimanta rabuwarsu da Mu'azzam. Ta ce Salma kenan, na taɓa yi miki irin wannan wasan?
Salma cikin tsananin mamaki ta ce mata, har yanzu dai ban amince da wannan maganar da kike faɗa min ba. Murmushi Maryam ta ƙara sake a cikin wayar salular da suke yi, ta ce mata, gwara dai ki amince domin kuwa har na yi idda. Salma ta ɗauki salati tana maimaitawa, ta soma magana muryarta tana rawa cikin yanayin kuka. Ta ce mata, me ya faru da zafi har haka Maryam? Jikin Maryam ya yi sanyi ta ce mata, kar dai ki damu ƙawata. Labarin magana ce mai matuƙar tsayin gaske. Amma dai abin da zan iya cewa shine ni ce na buƙaci ya sake ni. Salma ta ɗaga muryarta sama kamar ba ita ce take gunjin kuka ba, tare da faɗin, Maryam kin sami taɓin hankali ne? Wata 'yar dariya Maryam ta saki sannan ta ci gaba da magana ta ce mata, ina cikin hankali na ƙawata. Abin da zai faru shine mu bar wannan maganar har sai sanda muka haɗu. Yanzu dai ina yarana suna wara. Salma ta ce, suna nan lafiya. Yanzu ma fa kiran da nayi kiran ki ne in faɗa miki cewa na haihu. Maryam ta ce, haba dai, shine muryar ki raɗau haka? Salma ta amsa mata, wallahi kin ga dai na haihu, na haifi ɗana namiji. Jiya na haihu ga Salim nan akan gado yana ta bacci. Maryam ta ce, a lallai wannan karan da ni za a yi suna tun da ina gida. Ke tun ana yi gobe suna ma zan taho. Salma ta amsa mata, gaskiya kuwa na ji daɗi. Don ki zo mu zauna mu sha hirar mu da muka daɗe ba mu yi ba. Maryam ta ce mata, haka ne fa. Ki miƙa min gaisuwa ta gurin abban Sunawara. Salma ta ce mata zai ji, ni ma ki gaida min da su amma. Ki gaya mata ta yi miji kuma ina jiran yajin da aka saba da komen. Maryam ta ce mata, yanzu kuwa zan faɗa mata. Suka yi sallama tare da bankwana. Maryam ta shiga ɗakin amma tare da sallama tana faɗin, amma kin ji wai Salma ta haihu. Amma ta ce mata, lallai abu ya yi daɗi, me aka samu? Maryam ta ce, bana dai Salma ta huta da gorin uwar miji. Ko idan kina son ta mai yasa ke ba kya fito. Ta haifi ɗa namiji. Ni na ma manta ne sam na yi mata murna akan hakan domin shi ma abin murna ne. Amma ta ce lallai kam Allah ya raya mata ya shirya, ai dama can rashin haƙuri ne. Amma Allah da ya bada mace ai shine mai bada namiji. Mafi a'ala dai kai fatan masu albarka. Ba wai burin mutum ya nemi jinsi ba. Wata ma ko bari bata taɓa yi ba bare ta haifi macen. Amma sai a tsangwami mace wai saboda Allah bai bata haihuwar ɗa namiji ba. Maryam ta ce ai masu irin wannan tunanin ba sa tuna cewa Allah ne ke badawa. In banda ma gaggawa duka fa haihuwar ta biyu. Gashi a haihuwa ta uku Allah ya bata namiji. Maryam ta soma latsa waya, bari in kira Halima watakila bata san da maganar haihuwar ba. Amma ta ce to Allah ya raya. Maryam ta ce yauwa, ta fita tana faɗin ta ce maganar yajinta da kika saba daka mata. Bata jiyo amsar da amma ta bata ba. Halima ta ɗauki wayar. Maryam ta ce to yau wace rana kin ɗaga waya da wuri. Da sai a yi ta kiranki tana yankewa ko kuma ki bar wayar a hannun yara. Halima cikin ɗauki ta ce a'a yau dai rana ta ce Mary. Hala kin yi batan layi ne ko? Maryam ta ce mata da Allah can banza, kya faɗi haka mana, ke ana samun layinki ne? Halima ta ɗanyi dariya ta ce, ni fa murya na ɗauka domin ba ni da lambar kowa. Waya ta rijiya ta faɗa, welcome back na yi. Dama nufina idan na je Zaria sai na je gida wurin amma na karɓi lambarki. Kwana da yawa ina ɗana da masoyin mijinki. Maryam ta amsa suna nan lafiya. Kin ji labarin haihuwar Salma kuwa? Halima ta ce haba yaushe? Maryam ta amsa mata, jiya mun samu Salim. Halima ta yi shewa tare da faɗin, lallai ki ce bana ƙawarmu ta huce gori. Maryam ta ce ni ma dai haka na ce, yaya za ki samu zuwa sunan kuwa? Halima ta ce insha Allahu, bari dai baban su Bilal ya shigo in ji ya zami, duk da na san cewa ba ma zai hana ba. Halima ta ce mata ke ce dai na san ba lallai bane ki je. Maryam cikin zumuɗi da cika baki ta ce in jiwa, in kin ji zuwa ma ɗaya kenan. Tun ran jajiberin suna ma zan tafi. Halima ta shewa tare da faɗin kamar gaske. Ai na san in dai mu'azzam ne ba barin ki zai yi ki je Kano ba. Maryam ta ce mata mu cire batun wasa, wallahi zan je tun ana yi gobe suna kuma zan tafi. Murmushi Halima ta yi tare da faɗin lalle wannan yaron ya yi goshi. Maryam ta ce Halimansi da labari fa amma sai mun haɗu. Ki gaida min da baban su Bilal. Ki ce masa na ce wai kwana da yawa.
Halima ta ce sai in mun haɗu ƙawar zan gaya masa insha Allahu. Sam ko da wasa Maryam ba ta yi gigin gaya wa Ma'azzam haihuwar Salma ba domin ta san sai ya kasa ya tsare ya hana ta zuwa Kano. Ta yi murmushi a daidai lokacin da ta tuno dalilin da ya sa Ma'azzam baya buƙatar ko sunan Kano ya ji ta kira. Lokacin suna 'yan mata akwai wani Sa'ad abokin mijin Salma ne da ya mace mata. Ita kuma da yake ta ma riga su yin aure. A lokacin Maryam har ta ɗan saurare shi, har ma ta yi yunƙurin ta bashi dama ya turo iyayensa. Maryam ta yi murmushi tare da faɗin Allah sarki idan ta tuno da abubuwa da dama suna burge ta. Dalilin kenan da ya sa Ma'azzam ya hana Maryam zuwa Kano. Duk abin da zai faru sai dai Maryam su yi waya da Salma. Idan kowa Salma ta haihu to ko nawa Maryam take bukata zai bata ya kuma tashi direba ya tura shi zuwa Zaria ya ba su amma su kai mata. Salma kuwa ta zo Abuja ziyara wajen sau 4 banda ma zuwa sunan Khalil saboda ƙawancensu tun na ƙuruciya ne. Hatta iyayensu sun zama tamkar 'yan uwa. Ana jibi suna Maryam ta zauna ta haɗa kayanta. Ta samu guri ta zauna tana yi ma kanta dariya tana faɗin tabbas akuyar ɗaure ta samu saki. A fili Maryam ta ce tabɗi, a ce kuwa baba ya ce ba zan je ba. Ta saka dariya ita kaɗai take yi ma kanta dariya. Da daddare Maryam ta je ta sami mahaifinsu ta sanar da shi cewa gobe ne sunan Salma ita ma tana so ta je. Mahaifin nasu ya ce mata to tunda za ki je sai mamanku ta haƙura kenan. Maryam ta ce masa a'a, baba ai su a ranar sunan za su dawo, mu kuma sai washe gari. Mahaifin nasu ya jajirce akan cewa a'a mutum ɗaya ne zai je, amma da yake tana jin su sai ta ce to ita ta haƙura. Maryam ɗin ta je. Ni na shiga gurin innar su na yi mata barka. Kamar yadda amma ta saba yi wa ƙawayen Maryam ko in ce aminanta, yaji ne da zanin goyo. Haka a wannan karan ma ta yi wa Maryam ta bata ta ce ta kai wa Salma. Maryam ta ce ni idan na je na tambaye ta abin da ta fi so sai in sai mata, idan kuma ta fi buƙatar kuɗin to sai in bata naira 10,000. Amma ta ce hakan ma yayi, Allah ya ƙara zumunci. Maryam ta baiwa Jabiru motar ta ya je mata sabis. Bayan haka Jabiru ya je ciko tankin motar da mai. Amma ta ce mata, to ki tafi da shi mana sai ya tuƙa ki. Maryam ta ce, wai Jabiru? Amma ta ce mata, shi, ta ce a'a, bar shi kawai ya tafi kasuwarsa. Nan da Kano zan je insha Allahu, kawai dai ki yi mini addu'a. Maryam ta ce, ni da na tuƙa mota daga Abuja zuwa Kaduna, amma ta ce mata, wannan kuma aike da Mu'azzam ne. Tana ce da ni ruwa za a yo da safe. Maryam ta ce mata ni da shi ne amma kada ki damu amma insha Allahu zan isa lafiya. Amma ta ce to shikenan Allah ya tsare. Masu saurare kada ku manta muna cikin littafin Rudine ko buri kashi na 2. Labila ce ta kalle ni na ji kaunar ta tashi. Ta jama'a duka kuma a nan za mu dakata muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku ba ni shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.